da komini autan mamma. لا اله الا الله.
to Allah ya bashi lafiya dogon sarka daga mu ya Allah inda da ga mu ci da hauka hauka da aurata tantar jama'a da sallaka watan makuta Allah ka raba mu da shi din da annabi ya ce amin wanda kai da kowa ba mu kyale kowa ba ka san maroki ba wa Allah ya kai da masoyin shi ya kai da makiyin shi kan rashin sani to Allah ka hada mu da masoyan mu wanda ke kaunar mu ke kaunar sana'ar da muke in dambe sanarwa daga kungiya cewar in ko baka faɗi ba wallahi ko kudin bashin da za ka samu kun ga yanayin yadda gidan ya tafi jiya da yau to ya dace kowa ya zaɓi da zaɓi da mutum kan sana'ar shi ya fito والله انا نغنجا